Bako Muhammad Baje, kamar yadda kuka sani yaron Sani Ahmad Ɗanbaiwa. To yau gani a gida ina kan aiki, sai na ce to bari in muku sabon bidiyo saboda mutane sun daɗe da dama gaskiya ba su gane ba kuma ba su ji labari na ba. Ina sanar da ku cewa na dawo harkar YouTube channel ɗina mai suna Abuja Kalimu TV. Tasha ce da zan fara saka muku ayyuka zafafa wanda na san insha Allah za ku ji daɗin su, sakamakon ba kowane tashoshi bane suke yin wannan abubuwan guda biyu. Na ɗaya, akwai abubuwan da ba a cika yin su a masana'antar shirya fina-finan Hausa ba, shi yasa na ce duk da na ajiye harafin YouTube, to yanzu zan dawo insha Allah. Zan dawo da shirin taurarin Abuja. Daga shi kuma akwai wani shiri da zan rika kawo muku anyhow, kamar official artist picture, kamar in ce hotunan jarumai zan iya saka muku tare da soundtrack. Sannan zan fara kawo muku firarraki da jaruman da suke faɗin Abuja gaba ɗaya. Akwai mawaƙa, akwai makaɗa, akwai masu ɗaukan hoto, akwai masu ɗaukan murya, akwai masu haska fitila da dama. Akwai su a birnin tarayya Abuja, wanda mutane ne da suka yi shura, duniya ta san su, amma a fakaice. Yanzu idan na ce muku akwai makaɗi wanda kusan mutane da dama suna jin muryar shi amma ba su san waye. Za ka ji ana DJ Sauti, baka san waye DJ Sauti ba. Za ka iya ganin a kyamara an rubuta Jaba, baka san waye Umar Jaba ba. Za ka ji an ce sound waye kamar Lawan Sound da sauransu. Akwai wanda suke ba da gagarumar gudunmuwa a cikin harkar fim, wanda ya kamata a ce kun san su, to lokaci yayi. Ku yi mana subscribe a wannan tasha tamu mai suna Abuja Kalimu TV. Insha Allah nan da wani ɗan lokaci kaɗan zan fara bayyana muku fira da manya-manyan jaruman da suke cikin wannan masana'anta. Yanzu haka gana ofishin Sani Ahmad Ɗanbaiwa, za ka iya jina a can, gobe a can. Insha Allah nan da wani lokaci za ka ga tattaunawa mu tare da shi, za ka gani da su Abdul Dan Beauty, su Amfara, su DJ Sauti, su kameraman da editoci da sauransu da dama. Insha Allah matukar kuka bi mu a hankali a wannan tasha tamu, sannan ku ci gaba yi mana subscribe, hakan ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ta yanda za mu cika muku dukkanin alƙawuran da muka ɗaukar muku. Daga ni naku Nasir M. Bako Muhammad Baje. Ku yi subscribe a tashar Abuja Kalimu TV. Na gode.